Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku sa wayarku ta daina yi muku slow. Alal misali, za ga mutum ya ɗora application da yawa a wayarsa, sai kaga wayar kuma ta koma yana so ya amfani da ita tana ta mammakale mai, tana ta mai slow, ya rasa yadda zai da ita. To insha Allah a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku gyara wayarku. Yauwa, to kawai abin da za ku yi, sai ka danna kan ka shiga, sai ka yi ƙasa, sai ka duba settings. Idan ka shiga settings sai ka scroll, za ga wani waje an sa can ƙasa ƙarshe an sa about phone, sai ka shiga. In ka shiga wani waje za ka ga an sa build number, sai ka nan za ka daddanna har sau biyar, sai ka ga kama wannan baƙin rubutun ya ce yayi haka. Yauwa, to ni na riga na yi ne, shi isa ya nuno min haka. Kawai in ba ku taɓa yi ba, abin da na ga muku kawai shi za ku yi. Yauwa, kuna danna, idan kuka yi kuna fitowa za ku ga wannan abin ya fito, developer option, to nan za ku shiga. Na san wasu za su ce to me developer option? To shi dai developer option wani waje ne wanda za ka samu wasu sirrika na cikin wayarka wanda da ba ka iya sanin su. Ta cikin wannan shi za ka iya ganin komai da komai, kuma ta nan ne nake gaya muku za ku sa wayarku ta rika yin sauri. Akwai inda za ku saita ta rika yin sauri, duk ta cikin nan ne. Akwai abubuwa da dama tana, amma insha Allah a hankali za mu bi ɗaya bayan ɗaya ku ga amfanin su insha Allah. Sannan da Allah, idan wannan ne farkon zon wannan tasha ta mu ta Mubaraki Studio, ku taimaka ku danna mana like, sannan ku mun subscribe. Mun gode da wannan gudunmawa da kuke ba mu, to za mu ci gaba kuma. Kawai ku yo ƙasa, idan kuka yo ƙasa za ku ga wani waje an sa animation scale, za ku gan su guda 3 ne. Kawai abin da za ku yi a wajen, to ta nan ne za ku rika sawa, za ku iya saita wayar ku ta sauri. Kawai abin da za ku shi ne sai ku danna na farkon. Idan kuka danna na farko, to kawai kuna shiga sai ku zaɓi na farkon, gashi nan za ku ga an sa animation off, kawai shi za ku danna, ku yi off ɗin wajen gaba ɗaya. To haka za ku bi su ɗaya bayan ɗaya, kowanne in kuka shiga cikinsa za ku ga an sa off, kawai ku shiga ku yi off ɗinsa gaba ɗaya. To insha Allah idan kuka yi haka za ku ga wayarku ta canza, za ku ga yanayin saurinta ya canza insha Allah. Tana sauri kamar an buɗe littafi. Sannan kuma idan akwai abin da ba ku gane ba, sai ku yi mana comment, za mu dawo muku da reply cikin sauri insha Allah.